Hai, baba gaskiya rayuwa ta ci gaba. Allah na samu ci gaba gun aiki. Ka duba yanzu ba ga duk yadda na zama ba. Ko rayuwa ce ta sauya wallahi. Ban gashi na hawan kai ma ai ɗaya ne. Waya, amma yanzu ina kare na halin nan na. Ai rabona da in ɗau kayan wani a yau na kai shekara uku kaga ai rayuwa ne ma ta sauya. Baka ga yanda nake wani bulbul nake ba. ai saurara yana nan kan halinsa dan kwanaki na da an ce ya je ya haura gidan wani rago kwanan nan aka siyo ragon da ya aika to na rantse yaran nan su suka sace shi na rantse da Allah rabona da sata na fi shekara uku a garin nan. ai ya kake rantsuwa ne Rabona da sata na fi shekara uku ai dole in rantse. Ya ne waza kai tun shekaran jiya da muka yi sata na ka wani haure kana gudu sai ka ce za ka tayi sama duk ka sa an kama na mutu yanzu muka maki na ma ciwo kai ka dalla kakkare na mun hankali mana. ya za ka ce kan nare na ma hankali ban gane kan nare Ka na ma dalla hankali kakkare na mun hankali yaushe muka je sata ni da kai. shikenan tun da haka za ka ce ni ka juya baya dan a gaban abokanan gani ba ba komai Ni shikenan za ka zo kai wa shari. Ina cikin mutane. Ina idan ba wallahi. na ma raina wani hankali zai Wallahi da wallahi na rantse da Allah shari yake mu.